Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a muna muku barka da rana, barka da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu inda za ku ji sojojin Gabon sun saki tsohon shugaban ƙasar Gabon ɗin wato Ali Bongo. A wani ɓangaren kuma za ku ji inda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ce zan saya wa Atiku awaki ne na mayar da shi gida domin ya je ya ci gaba da kiwo. To jama'a kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a muna roƙonku da ku danna mana alamar like domin jin daɗin shirye-shiryen namu. A ranar 30 ga watan Agusta ne sojojin suka kifar da gwamnatin Ali Bongo bayan da suka yi zargin magudin zaɓe. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun bayyana kawo ƙarshen ɗaurin talalar da suka yi wa hamɓararren shugaban ƙasar wato Ali Bongo. Suna masu cewa a yanzu yana da damar barin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojin Kanal Ulrich Omanfombi, sojojin su suka karanta a gidan talabijin na kasar ranar Laraba da maraice. Ya ce an saki Ali Bongo ne bisa dalilai na rashin lafiya. A yanzu idan ya ga dama yana iya fita daga kasar domin a duba lafiyarsa, in ji sanarwar. Tun bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Ali Bongo ranar 30 ga watan Agusta ne suka ci gaba da tsare shi a gidansa. Matakin sakin hamɓararren shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da sojojin suke ta samun matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka da kuma ƙungiyar ECAS da kuma makwabtan ƙasar na cewa su martaba lafiya tare da mutunta hamɓararren shugaban ƙasar. A shekarar 2018 ne dai Ali Bongo ya gamu da cutar shanyewar ɓarin jiki. Yanayin lafiyarsa ya kasance abin damuwa musamman a lokacin yakin neman zabensa. Wani ɓangaren kuma za ku ji inda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shatima ya sanar da kafafen yada labarai cewa zan saya wa Atiku awaki na mayar da shi gida ya je ya ci gaba da kiwo. Ana ci gaba da mayar da martani a Najeriya kan hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe a na ranar Laraba, wanda ya baiwa shugaban Tinubu da mataimakinsa Kashim Shatima nasara. Kotun da yi ta kori buƙatar masu ƙorafi da ke neman soke cancantar zaben Bola Tinubu da mataimakinsa. Kuma jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, mataimakin shugaban Najeriya wato Kashim Shatima, wanda ya halarci zaman kotun na tsawon wunin rana, ya yi kira ga masu korafin da cewa su zo su mara baya ga gwamnatin tasu don yin tafiyar tare da nufin ciyar da al'ummar Najeriya gaba. Cewar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ce lokacin siyasa ya wuce, kamata ya yi 'yan adawar su ba da dama daga gwamnatin ta mayar da hankali wajen sauke nauyin da 'yan Najeriya suka ɗora mata na kawo sauƙi a rayuwarsu, musamman a wannan lokaci na matsin rayuwa. Sai Kashim Shatiman ya yi amfani da wannan damar wajen yin wasansu na Fulani da bare-bari, inda ya ce zai saya wa ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar awaki ya mayar da shi garinsu ya je ya yi kiwo. Shatiman ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan yanke hukuncin kotun ƙararrakin zaben shugaban ƙasar ranar Laraba, bayan ya yi kira ga abokan hamayyarsa a siyasance da su haɗu hannu wajen ciyar da Najeriya gaba. Ɗaya daga cikin ɗan jarida ya tambaye shi ko zai yi wa Atiku ritaya a siyasance kamar yadda ya taɓa ambatawa a lokacin yakin neman zaɓe, inda ya ce a yanzu mun shiga lokacin mulki, mun wuce batun zaɓe. Atiku Abubakar dattijan ƙasa ne da nake matuƙar girmamawa, in ji tsohon gwamnan na Borno. Duk wanda ya san irin wasan barkwancin da ke tsakanin ƙabilar Fulani da Kanuri ya san cewa ina da damar tsokanarsa yadda na ga dama. Don haka ba za mu mayar da Atiku Dubai ko Morocco ba. A maimakon haka za mu mayar da shi Fombina
in saya masa awaki da kaji domin ya kiwo. Don haka ya kuma ce hakikanin gaskiya Atiku dattijan ƙasa ne, Najeriya tana buƙatar sa. Cewa ba abu ne da za ka sayo a kasuwa ba. Za mu ƙaru da ƙwarewarsa wajen gina ƙasarmu. Siyasa ta ƙare, yanzu maganar gwamnati ake.